Assalamu alaikum ya 'yan uwana jama'a. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna NTG1 TV, inda za ku ga abin al'ajabi da abin mamaki har ma da na ban takaici. Wannan tasha dai sabuwar tasha ce, don haka idan baka yi mana subscribe ba muna roƙon da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A gefe ɗaya kuma ga ra'ayin jama'an jihar Borno akan ziyarar da shugaban ƙasan zai kawo jihar tasu ta Maiduguri. To ziyarar da Baba Buhari zai kawo mana Maiduguri, Borno State, gaskiya muna miji fatan alheri. Kowa yana zaton zai zo ya bubure mana irin su makarantu, kuma zai zo ya duba mana kan garin. Yawanci dai mutane muna fatan alheri da haka. Gaskiya arewa mu muna bukatan tsaro sosai, kuma muna neman lafiya. Kaga dole ne mu ga shugaban mu akan cewa mu rashin zaman daɗi ya dame mu, irin in ka wuce fannin su noma su wani abu irin kifaye waye so to a yankin mu yake fitowa. Yanzu saboda zaman lafiyan ya kankanta, to ba ma iya samun noma irin mu je mu kawo irin su kifi na waye-waye da sauran babu. To Allah ya sa zuwan shi din ya kawo mana shi ne sanadin da zai iya mana abu alheri. Zuwansa alheri ne a gare mu, saboda lalle muna cikin wahala kam ba shakka, amma duk da haka mu muna ga alheri ne gabansa. Ko da yake dai babu da ilimi, amma mun san gaban alheri ne, ko ba gaskiya ba? Yawwa, kuma yin da Allah zai kawo mana shi lafiya, Allah mayar mai da shi lafiya. Ni zuwan shi a wajen ni ban ga amfani shi ba, saboda lokacin muke cikin kirasi muke cikin rikici muke bukata ya zo bai zo ba sai yanzu, sai da muka nemo a kanmu zaman lafiya da hannunmu yan garin tukunnin ya zo mana. Shine abin da ya kawo, shine mu ba mu san ko yanzu abin da ya zo da shi ba mu sani ba. A gaskiya dai kan kamar inda zuwan shi yana da matukar amfani, so da wani lokaci in ya zo din za mu iya mu faɗa wayansu ƙorafe-ƙorafen mu. I reassure Your Excellency that the Commander-in-Chief of the Armed Forces, it's honor for me to welcome the President, Commander-in-Chief of several interventions by this government have led to the procurement and delivery of large consignments of critical combat enablers, including high-caliber weapons and ammunition. Many have been injected into the theater, and soon other equipment that have just arrived the country would also be deployed to the theater of operations. Kar ku manta da ku yi mana like, sannan za ku iya yin comment da albarkacin bakinku ko kuma tambaya. Mun gode.